wannan shashashin da wai jalle ne wai ke wai jigawo in ya je zai haɗu da almudan wai alfice magana wallahi Allah wannan alfanu ai shi wannan shashashin ne ba ɗinsa ni ban kuwa ai abin da baka sani ba shi daman ka san burin su sai ya je ya ga zango shi kuma wannan shi kuma ka san ganin nan munafiki ne a gani ba shi wata alfanu ga mu da burin mu ji gawas sha wahala in yi su mai mutu a can ko ya huta Allah ko a ne burin an burin kenan mutum na zai ji gawas su mai mutu a gawas a ya ba da ka ya kusa da tambara insha Allah jirgi ɗaya ne ya ɗaya wasu kai ni ga wannan dan mana ɗan ni da kake gani wallahi da za a bani ina ɗauki Allah ya sai ina jifa wa jirgin da ke zuwa mai ga masa yana da mu karshe kuma fast face ya fasa mu kuma burin mu da bai je shawara a gani kan mutum na Allah wallahi je ma in yi su mai mutu a can ai abin da ba dai ne don ba akwai tinka Yau, salamu alaikum. Alaikum salam. Mai gida turi za a yi min da Allah. Yau da Allah ka tura min fina-finan Adamu Zango. Ba mu da su. Ba ka da shi? To tura min waƙoƙin Adamu Zango na kallo da Allah. Shi ma ba mu da shi. Gaskiya turi na ba zai yi a nan ba gaskiya saboda su na zo wallahi. Ga shago kama shago amma a ce babu waƙoƙin Adamu Zango. Salamu alaikum. Yawwa mai gida da Allah fina-finai fim za a tura mu. Nawa? Fim ɗin Adamu Zango kana da shi? Akwai su masu kyau masu. Yawwa tura mun su da Allah. Jam. Kaga inda ake business kaga ita shagon da zan zo fitar da fina-finan Zango da waƙoƙinsa nan zan rinka zuwa da Allah ana yi min turi. Akwai su kuwa sababbi muna kawo su. Yawwa ai duk inda rana a yi min turin Adamu Zango nan nake so. Yawwa an gama ko? Yawwa na gode Allah sai an jima. manya katon wasa kai jallo me ake kallo ne haka a tabbi da ani ka san ba a raba ni da fina-finai na Adamu Zango da waƙoƙi kana nan kana shirmanka na ji labarin mutumin zai yana wasa a can Jigawa wa Zango Adamu Zango kware kuwa kai ka ce na da labari
Jigawa a wajejen ina. Allah na gode ma. Allah na. A je Jigawa. Ƙware kuwa. Ani saboda jin daɗin wannan labarin da ka kamun. Wallahi tallahi jalle na ba. Wai ashe kai masoyina ne nake ganin maƙiyina ne kai. Ina ai ba wanda ya fi ni son ka garin. Ai ni duk wanda zai kawo min maganar mai gida Alhaji Adamu Abdullahi Zango. Allahu To sai iya inda ƙarfi na ya ƙare. Kai masha Allah. Ai sai na baka rake. Ai jalla ba abun da zai hana ni ban baka rake ba wallahi Allah. Wannan kututun ma na Lalle za a sha daɗi. kai. Ya Allah. Gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. Madalla. To ni yanzu ya maganan ma cewar Jigawa ni dai kawai in san na goma? A bari to shikenan dai. To yawwa. To yanzu ni kuma garin Jigawa ban san kowa ba. To haka dai kawai zan tafi wannan. Kai ashe jalla mutane ne suke haɗa da shi ashe masoyina ne? Ba matsala. Ai na ma tashi. Suke na alhamdulillah. Kwana biyu ina ka shiga ne taɓa. Ai nan nan amma bana gari nan sai ne meka. Dole sai ne meka wallahi. Ai ka baki ɗaya ka buɗe. Suna jaka ko na je gida. Suke To. nan jaka ne ko na je a gida yanzu nan. Allah Suna ya fita na ce bari zaga gari. Kai Idan ku. masha Allah. Sunan ku ne tana tsayawa a rina wallahi. Allah sarki. To wata nake ka manta da shi. Ya labari a gida. Labari yana wajen ku. Na mutumin sai kowa ina son gani a garin nan. Wa kenan? Ali Kano. Allah sarki. Kace kai ai yanzu kana nan da kana son ka kenan. Na wani na ba kana ina. Ali Kano kana ina yanzu. Ai yanzu nan zancen da ake ruwa na bashi. Na auna shi wannan Jigawa. To. Ruwa na bashi na Ya ce sai kuma? ya je can Adamu Zango yana can yana shift. Ai yanzu sai a gana da mu sun to. Yana zuwa ina ga dan banzan dukawa. Ga ba Ya sa- gama kewaye Jigawa bai ga komai ba. Bai ga komai. Wallahi ni ma suwa da ne yanzu na. Neman da nake kowa. Ingensi. Sai mu ja masa abun da na so. Ni ma ruwa sai ba shi. Wallahi Kai ba ko shi. kai mutum. Ai ni ma ba na bayan sa na kama shi. Sai ba shi ruwa. Ina gaya ma a kwanan nan uban zai ke ci Me yake kuma? mutane ne suka taso shi a gaba marasa mutunci har da wani nake gaya ma inda ka san biri yana neman sa kuma ya gan shi wallahi ka san Allah na lahira sai fi jin daɗi yadda ake tasan wake tasa fege nake gaya ma A kai na tasa shi. Rawa na yi da shi kuma kwarai kuwa dukan sa na yi. dukkan su ina na tasan wake haka za a tasa Gida dai. aini nan da kake gani na so nake inda hali ma a auna shi Kama abun da ina so. Kama abun da ina so. Kai Na mutum yanzu da- ba ku ce jama'a. Ko yanzu me na siyawa ne muke ji. Me yake sana'a mu yake a gari. ai rake ko masu yawa don lalacewa Rake. eh Na ji daɗi. eh Allah na jin daɗi. ran nan Tado ya zo dinga karya raken nan na zuwa ce shi ya babbala ya gunduwa Ga mu ya gama su ya babbala shi. Yanzu a nan ne zan kai shi ko ya tafi gari ne da kai gya masa. Ya je garin da kai gya. Alhamdulillah. sa karnuka sai ya Ana jin gaida mai gari, ka sa mai gari, bari an gaishe shi. Allah ni mun na gan shi, in ya zo sai tura shi. In ya jima ka samu nan. kai ka sai na za ka tura shi ina guda Kana raba da yanzu, ni na san da zan tura. Siri, go. Ka je ka samu na gida an jima. Ka same ni ba. zan zo karbi tsaraba Ku Hausa kuna wani sai raba. Alhaji kana ci alhaji. Assalamu alaikum ana sallama da indo. In ji Ali. Ai ko ba ta nan. Ka je ka ce ba ta nan.
Kina ina? Kina ina? Gani. Kina ina? Dama idan bana nan zuwa kike yi ki je ki tura yarinyar nan idan yaron nan ya zo su je su yi zance ko? To na gaya miki wahai ne yake take yarinya mata shi ma zan je in same shi a wajen sai na ci man mutunci sai na ci man mutunci. Ni ɗan na wannan jaraba ta mana Allah da ba zai same shi ba a wajen nan insha Allah. Suka na tambari ko kuma daga naka daga ina ne kuka kakkarya da rike da kuka rike da shi kuka tafiya Kakkarya mun da aka yi ina sane zan kakkarya abin sana'a ta yi ai ka san ba zai yi ba ko. to ya na ganka gaba da haka man ba hankali kuka ba Ai Allah ne ya cece ni kaga yanda aka kakkarya raken nan. waye ne aka kakkarya da ke Ha kawai mutane baka damu da su ba su sun sa ka a gaba shado mana. Allah ne ma ya so ku ina kallo na gan ku leka na ni suna gan ka sado ta karya da ku da ku ta balla ma da na ji dadi a garin nan Da ni ta balla. wallahi da ku ta balla da na ji dadi a garin nan Ali Galo Idan ka ga bala'i in ka ga dan uwanka a bala'i. wallahi abu da yake ga maka abu da ba mutane Hausa abu da ya ce kaga gemu banka ta kama da wuta gudu ka so mu naka ku Kai matsalar ka ba Hausa kake ba gemun uban mutum ba. In ka ga gemun dan uwanka ya kama. to gemun dan uwarka ya kama da wuta ka sa naka ku suka na ku kuma da gemun dan uwarku ya kama da wuta kuma sai kuka jona da nasa sa ku taimake su na ruwanka da wani da mu zango ka san shi ne ni na so ka ya karya gari na ba ka sai na zango ka ce sai ka gani zango ka ce ka gani Yanzu dan na ce sai na gan shi wani abu ne. karamin masifa ka gani ne ba ka ga kome kawa garfi gare shi kowa jigawa ta ce ka je jigawa ka gani zango ka dawo masifan da ka samu lama mana ana yi shikenan ni ba ne da kai guda dama Da Allah ka bari da Allah. guda da ta sa ku ba mu Ka saki kawai. ka bani guda da mana oh je ka gani zango ki rike masu Ni na rasa me yake damun mutane. Kai na farko wannan bawan Allah da na ce za a nan musulmi ne dan uwanku amma duk ku daukar tsana ku dora. Kana ganin wannan munafikin shi ma da ka dawo wasa gashi ba Bahaushe ba amma ya san munafunci wai har ya san in gemun dan uwanka zagi na ba yake kawai dai dan bana neman tashi wani da gemun ba kai a hannu ba in ba ku ba waye ne sai haka sai ku karfi kamar nan kun daina ci kwado Wanda ka tafi dama ka da gari. jiya ja na so ka Sannu fa. ya gari kuma Lafiya lau ni ya wucewa zan yi zan dan je neman alkanu ne ka san lungu da sako nake zuwa neman sa. ai yanzu alka ni ma na son ganin sa kuma Zan je an ce mun ya dawo gari yanzu zan je can ba da bai zo gari bai zo gari ba. ake jigawa zai ga zango A zango zai gani a nan wani lokacin a ce ya dawo lokacin a ce baya na kasa ganewa. zai gan zango a nan gari nan Ai. zango zai je ya gan zango a wurin nan Ai ya kamata na je na gaishe. to ya wannan indonka To ai akan ta ne zan je in neme shi ai. Ni ka san ba dare ba rana zuwa nake neman sa duk inda ran ga alkanu so nake na ido na idan sa. Ya ki bari na haɗu da shi. kai to ya ka bari mu nan ali kanun wannan kuma kullum masifa ya kai shi ka Ni ya dauka ma ka gan shi ne a hanya da Allah ka kake gojin alhamdulillah dama kai nake ina gajiya Ya kokari. lafiya lau Ya yunwa? alhamdulillah Masha Allah. dama kai nake nema Na'am. yawwa yaron nan Eh. ina ka gage min yaron nan ali
wa alƙanin sa nake ruwa a jami'a. ai algawo shegan ta kasa ta ga wurta Ba gane ba me kake nufi? yanzu zancen da ake ma wai ka sai na zai je Ina zai je? ai ka jigawa zai Jigawa. zai je ganin dan To idan ya da ka gaya masa wallahi ya ji hanyarsa take ya fita daga sauri in ba ka ba sai na sa a ai ɗaure labarin nan na son kama tsegumi na gansu tare suna gida ko shi yake hure mata kunna yi ko ai mutumin banza ne mutumin wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajini fi masibati ni dai na gaya maka wannan tsaro da baka yawwa kai wannan tsiya da yawa take kai wannan kai da raba da akan ka ta kare kowa ma neman kai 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 za ka gani za ka ci ubanka alkan kai kai za a iya a garin nan kowa neman sa yake jab ijab lalle a ban kaɗa hanzarin ka ba gari na san ba ni da wani amini aboki a garin nan da kaɗan malam sai kai gaskiya tafiya ta jigawa alkhairi saboda duk inda na ji bawan Allah nan zango yana can zan iya yin kokari na ji dan haka ai mun fatan alkhairi Allah ya dawo da ni lafiya kuma da Allah ko da dan malam bai ji sako na ba daman dai na faɗa a gida baba na ya san zan tafi da Allah ce a rinka kewayawa ana kuma kula min da shi amma insha Allah tafiya in Allah ya kai mu zan je jigawa saboda labari ne ya zo min a majiya mai ƙarfi cewar yana can. Thank you.